Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma yi wa Nura M inuwa barazanar za a kashe shi, wai za a nakasta raguwar idanun nan sannan a kashe shi. Wato inda aka ce har Nura M inuwa wato shi da Adam E Zango da Abdul Ahmad sai sun ga bayan su. Masu sauraron mu gyara zama domin ganin wannan sako da aka turo M inuwa na cewar za a kashe shi da su Adam E Zango, wato inda aka ringa duddura masa ashar da dai maganganu da basu dace ba. Kafin mu tsinduma cikin rahoton, dan Allah da annabi masu sauraron mu ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa idan shine farkon zuwan ku wannan tasha. Domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu akwai sai da zarar mu dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Da suka turo mai sakon suka ce, Nura sai mun ga bayanka kai da Adam E Zango. Inna lillahi. Kamar yadda kuke gani haka suka ce, Nura ban san kai jahili ne ba sai a rigimar. Ni na ga alama baka daddara ba ko? Wallahi sai mun ga bayanku, sai mun karya ku dan babarka. Kai Nura, dan suka dura masa ashar. Da kai da Adamu me kuka isa ku yi? Wallahi sai mun ga bayanku jaki makaho. Sai mun kashe ɗaya idan na rantse. Sai mun ga bayanku ba ma jin tsoro, dan suka dura masa ashar. Kai uwarka ɗan jaka wanda ya kawo ka Amat, shi ma suka ɗura mashi ashar suka ce dan babarsa. Ba kai ba ka shiga rigimar ka ga sai mun ƙarasa aikinmu a kanka. Ga mu ga ka shege ka fasa. Wannan shine saƙon da aka turo wa Nura M inuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu wanda bai san irin wato ibtila'in da ya fada wannan mawaki ba Nura M inuwa a lokacin da aka watsa masa acid a fuskarsa, wanda ta kai ta kawo mutanen da suka yi masa kuka a dangane da haka, har da waɗanda da ba sa son waƙarsa amma silar wato wannan abu da ya faru a kansa suka fara son waƙarsa. Babu shakka wannan watsa masa acid da aka yi ya nuna cewa so ake a ga ƙarshen rayuwarsa, a kashe shi kenan, saboda wato lokacin ya fara wasu waƙoƙi waɗanda ya fara tashi. A lokacin ne wato Nura M inuwa ya yi zaman jiya na tsawon wato shekaru, wato idan nan nasa kamar yadda kuke gani haka idan bai dawo daidai ba, wanda har ta kai ta kawo wato idan nasa sai dai ya sanya gilas duk inda zai je. Kamar da kuke ganin hotonsa a ko'ina za ku ga da gilas yake yi, saboda sun nemi su nakasa idansa, kuma sun ma nakasa wato ɗaya ne a cikin idanun nasa aka samu ya yi sauƙi, amma ɗaya ya riga ya mutu. Nura M inuwa wato sai ya wallafa wani saƙo a shafinsa, wato ganin wancan saƙo da aka tura masa, inda ya wallafa wani rubutu inda yake cewa, wannan shine saƙon da aka tura min tun kafin in ce komai. Bana nufin kowa da shari, duk masoyina ya san haka. Bana ƙoƙarin ganin bayan kowa, kuma ban san me yasa suke son ganin nawa ba. Ina da makiyan ɓoye, ina da na fili, wanda duniya ta sani. Ban kuma san abin da na yi musu ba tsawon shekaru suke son su ga bayana. Duk wanda ya damu da ni sai sun yi ƙoƙarin raba ni da shi. Haka ne ma ya sa ni fahimtar masoyana suna nesa da ni, su ne waɗanda ba a san su tare da ni, ake hure musu kunne ko a yi musu barazana. Sau da yawa nakan zauna na yi kukan abin da ake min, musamman na nuna wa mutane ban kai a so ne da ake yi ba, ko kuma a ɗauki gaba da wanda yake so na ba tare da dalili ba. Duk da ƙoƙarinku na hana mutane su bani aiki da kuke yi, Allah bai hana ni ba. In mutum ya yabe ni ku zage shi, in ya ɗora hotona ku kira shi ku ce ya cire, duk akan me? To ni dama ban ɗora wa kaina kowa ya so ni ba. Wanda kuke iko da su ku hana su son ku hana su son nawa, wanda kuma ba ku da iko ku yi rayuwata wanda kuma ba ku da iko ku ɗauki rayuwata ko mutuwa ba ta hannunku
hakan yake ba. Kun yi nasarar in kun yi nasarar kashe ni, to ku gaji duniya. Ina tare da masoyina duk inda yake, zan ci gaba da faɗa duniya abin da ke zuciyata. Abin da Nura M Inuwa kenan ya rubuta bayan ganin wancan wato saƙo da aka turo masa na barazana da aka yi mai na cewa za su ƙarasa aikinsa a kansa, wato za su kashe shi. Kun ga kenan dama tun wancan wato abin da suka yi masa wato na watsa masa acid, to an so a kashe shi ne, wato amma Allah ya nufa, wato zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana hamaza hamata sai ya yi wannan carar. Kowa ya sani lokacin da aka watsa wa Nura M Inuwa wancan acid a fuskarsa, babu shakka abin ya zamar masa wato kamar me zamu ce, tunda dama da idanu da hannunsa su yake amfani da su wajen rubuta waka, to sai aka ce bari a nakasa idan bari ya rubuta. Wani abu da wasu basu sani ba cewa idan za a yi tunani, ina mawakan da su Shata, su Dan Kwairo, ina Ali Makaho shi da ba idan ma kun sani ba ido ya ringa waƙarsa, amma kuma kash mutane ba sa wani tunani. Lokacin da aka watsa masa wannan acid sai ya zama kamar sun ƙara zuba masa basira a cikin kankin kansa, dan a lokacin ya yi waƙoƙi fitattu waɗanda ba su zata ma zai iya yin su ba a wannan lokacin. Dama haka Allah yake ikonsa, lokacin da wani yake nufinka da shari, lokacin kai kuma za ka ɗaga, lokacin da wani yake nufinka wato da makirci sai Allah ya tsare ka. Haka Nura M Inuwa ya kawo waɗannan shekaru, duk da an watsa masa acid a fuskarsa, wato yana waƙoƙi fitattu ƙayatattu wanda sai da ya zama gwarzon shekarar da, ko kuma mu ce gwarzon shekarun da wato babu wani mawaƙi da ya kai shi, domin ya riƙe kambu na shekaru da yawa. Ba a taɓa a tarihi mawaƙin da ya kai shi irin wannan ɗaukaka da shahara ba. Babu shakka mutane da dama sun yi wa Nura M Inuwa kuka a dangane da wannan wato ibtila'i da ya faɗa masa na zaluntarsa da aka yi, wanda wato hakan ya yi makasudin waɗanda ma ba sa son sa lokacin da yake waka suka dawo son sa saboda abin da aka masa. Allah sarki duniya, wasu sun ɗauki dakon rayuwa, sun manta cewa duk daren daɗewa sai sun mutu. Wasu sun ɗauki kamar su ne waɗanda aka bawa gadin duniya, su ba za su batta ba. Yanzu ku duba irin wannan saƙo da aka turo wa Nura M Inuwa, Allah sarki. Shin wannan saƙo da aka turo masa, waɗanda suka turo anya kuwa suna da imani? Shin waɗanda suka turo anya kuwa musulmai ne? Kash, idan ka bincika wato da za ka gansu ido da ido, sai dai kuma ba a san su waye ba har yanzu. Da za ka gansu sai ka ga cewa waɗanda Nura M Inuwan nema ya riga ya san su, kuma sun yi rayuwa a tare da shi, kawai ba sa son wato hidimar da ya ki ɗauko, wato irin ɗaukakar da suna so su disasar da ita. To muna wato yi wa Nura M Inuwa addu'ar Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin dukkan wanda yake nufinsa da sharri. Allah ya tarwatsa maƙiyansa, wato waɗanda suke nufinsa da sharri kenan. Masu mu me za ku ce a dangane da wannan sako da aka turo Nura M Inuwa na neman ana so a ƙara ganin bayansa? Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha tamu mai kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar abu ya faru za mu kawo muku da bidiyoyi.